Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa tashar AQ, inda nake koya muku ilimin fasaha da na zamani tare da yadda ake samun kuɗi da su. Darasinmu na yau zan koya muku yadda na haɗa wannan design ɗin da kuke gani. Don haka ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku danna subscribe. Yanzu za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba. Mun buɗe PixelLab ɗinmu kamar yadda kuke gani, wannan shine aikin da na yi da ƙarshe, amma bari mu fara daga farko, default kenan. Yanzu za ku je image size sai ku sa size 1218 yadda kuke gani kamar a cikin screen ina. Bayan kun sa shi sai ku danna OK. Bayan kun danna OK, za mu zo mu ɗauko background ɗinmu. Za mu canza background color ɗinmu, inda zan nuna muku color combination da na yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Zan ajiye shi a cikin description yadda za ku yi downloading ɗinsa. Yanzu za mu bari in rubuta wannan color code ɗin na wannan background ɗin da muke ciki. Bayan mun danna OK, za mu zo mu goge wannan text, new text ɗin kamar yadda kuke gani. Bari in goge shi. Yawwa. Bayan mun goge shi sai mu dawo kuma mu ɗauko background abin nan pattern inda na yi amfani da shi. Yanzu ga background pattern in zan ajiye shi. Bayan na ajiye shi, za mu je ga relative size sai mu ɗan gyara shi, mu daidaita shi. Bayan mun daidaita shi kuma yawa ya haka sai mu sa OK. Bayan mun daidaita shi sai mu zo mu yi locking in shi, mu sa mai ɗan makulli saboda kada ya motsa. Bayan mun yi haka, yanzu kuma abu na gaba shine zai mu rage opacity din shi zuwa kamar 35% haka, yadda ba zai nuna sosai ba. Sai mu sa OK. Yawwa. Yanzu sai mu je kuma mu ɗauko hotunan da muka yi amfani da shi. Bari in ɗauko hoton chef ɗin nan da na sa a gaba. So yanzu za mu ɗauko hoton chef, mu yi importing ɗin shi. Bayan mun yi importing ɗin shi sai mu ajiye shi a tsakiya, mu ɗan daidaita shi ma. Sannan kamar yadda na gaya muku, duk wani abin da na yi amfani da shi zan ajiye muku shi a comment description a YouTube ɗina, inda za ku ga link inda za ku iya ɗauka kuma ku yi downloading, ku yi amfani da shi, ku irin wannan design ɗin. Ko da ka samu client za ka iya ma wannan design ɗin na full catering. So bari in ci gaba da bayani. Saboda yin alignment za mu yi amfani da grid. Ku ɗan diba shin ya saitu zuwa tsakiya ko bai yi ba. Bayan ka ɗan saisaita grid ɗinka, ka ɗan tabbatar da inda za ka abin nan, sai mu dawo mu ɗauko cake kenan. Yanzu zan ɗauko sai in importing ɗin shi, shi ma aje shi a tsakiya saboda na yi creating layout mai kyau kafin na sanya details ɗin mai sana'ar. So yanzu kamar da kuke gani ina cikin daidaita su kenan. Bayan na daidaita su, zan ɗauko shape. Idan na ɗauko shape sai in maxing in wannan hotuna ɗin saboda su ɗan shige ciki, ba ya zama dai na ɗan gyara shi dai in rufe wurin. Yawwa. Kamar yadda kuke gani zan ba shi color. Idan na buɗe color sai in amfani da wannan color code ɗin da na ce muku ina amfani da shi. So yanzu zan rubuta color code na brown kenan, wanda zan yi amfani da shi nan, wanda muke ce ma test note. Bayan na gama rubuta color code ɗin, an sa OK. Yawa, idan na sa OK sai in dawo. Ya ɗan yi ƙasa, saboda haka zan danna wannan daga nan sama sai in daidaita su duka su uku ina magani, in ɗan ƙara ɗaga shi zuwa sama saboda ya yi ƙasa da ya masa. Yawa, kamar yadda kuke gani. Yawa, idan ma bai yi maka ba za ka ƙara rage shi, ka ɗan daidaita shi based on yadda kake son ka ga flyer in ya fito. Kamar yanzu kuma na ga kuma ya min girma da yawa, zan ɗan ƙara daidaita su, in ɗan gyaggyara su. So kamar dai da kuka sani, ni ne naku Abdulqudus Muhammad. Ku min liking, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ga ma'abuta koyon aikin design su masu koya, hatta da abubuwa daban-daban zan kawo muku kuna koya a nan. Yanzu na ɗauko shape ina na rectangle, zan ɗan daidaita shi, zan haɗa inda zan dinga ajiye hotuna kenan na wannan business ɗin. Amma kuma zan yi amfani da perspective saboda in ɗan karkata shi yadda abin zai yi. Saboda haka bari mu je ga perspective, mu je ga color tukunna. Bari in ba shi color saboda in yi maintaining in wannan color palette ɗin. Sai in je zuwa ga perspective kenan. Yawwa, idan na je perspective to ku kalla da kyau ku ga yadda na yi shi.
na farko dai za ku ga na ɗaga na ƙasa a hankali. Bayan na ɗaga shi na saman can shi ma opposite ɗin shi kenan, shi ma na ɗaga shi, na dawo da shi ƙasa. Bayan na dawo da shi ƙasa na ga yayi a hakan, sai na sa OK. In ma bai maka ba za ka iya ƙara mai girma, yau a misali kamar haka. To sai ka ɗan daidaita shi, sai in yi copy in irin shi kamar guda 3 nake bukata. So amma dai bari fara daidaita shi tukunna. Yauwa, amfanin grid kenan, zai sa ka ga inda kake. So zan ɗan rage shi saboda daga nan gefen yayi waje. So zan mai da shi kamar yadda kuke gani. Yauwa yanzu yayi. Yauwa yanzu yayi. So zan iya copy in shi in ɗauko the same thing haka nan. Zan mai da shi sama kaɗan. Yauwa yanzu zan ɗauko, zan yi copy in shi bayan na sa OK. Bayan na yi copy ɗinsa zan ɗauko shi ma in aje shi kusa da shi in yayi daidai da juna, sai in ɗan sauko da shi ƙasa. Yauwa, saboda layout ɗin ya haɗu. So zan ƙara guda kenan. Bayan na gama da wannan zan ƙara guda. Shi ma haka zan dawo in saka shi. Yauwa, na yi copy in na 3 sai in dawo in ɗan daidaita su a nan. Zan dawo da shi ƙasa shi ma. Sannan ma zan iya moving in su duka 3 ɗin in daidaita su. So ku mai da hankali ku ga yadda nake ɗan daidaita su. In ma ka ga space ɗin bai yi ba, za ka iya ɗan aunawa da idanu ka gani ko yayi ko bai yi ba. Bayan na gama da wannan zan ƙara ɗauko wani shape ɗin daga gefen da a hagu, shi ma in haɗa mai inda zan ajiye rubutu kenan. Kamar yadda kuke gani, shi ma zan daidaita shi, amma nan zan yi amfani da radius, sai in dan bashi saboda ina son yayi curve. So yauwa, kamar 35 haka yayi, sai in sa OK. Bayan na yi haka nan zan je ga color in bashi color. So kun ga shape ɗin da na yi amfani da shi. So sai in dan daidaita shi ma. So bayan na sa OK zan yi copy ɗin shi. Bayan na yi copy ɗin shi, sai in dawo in ɗan daidaita shi, sai in je ga edit, sai in rage radius in wannan karon. Amma wannan karon bayan zan rage radius, so zan rage radius zuwa 0% yadda zai koma ainihin rectangle ɗin shi, sai in sa OK. Bayan na sa OK, sai in dawo kuma in ɗan goge wasu wurare da bana bukata, saboda so nake curve in ya zama na wuri guda babu curve. So zan je ga eraser ina, sai in ɗauko in ɗan goge inda bana bukata. So zan yi amfani da wancan rectangle na goge eraser ɗin, sai in jawo shi wannan gefen kenan. Yawwa, sai in goge wannan gefen, sai in kuma goge ƙasa. So sai ya rage sama ɗaya, ya rage kenan da ban goge ba. So ga abin da nake ni, bari in ɗan jawo shi ku gan shi. Yawwa, so zan mai da shi. Bayan na mai da shi, sai in ɗan rage shi ya zama na gehen can ne kawai. Bari in sami color ku gani. So bayan na sami color kun gani, sai in zo kuma in na daidaita, sai in sa OK, sai in yi margin ɗinsu together. So idan na yi margin ɗinsu zai bani dama, ma'ana in na yi grouping ɗinsu su biyu, zai bani dama in iya canza musu kala baki ɗaya tare kenan. So bayan na yi margin ɗinsu, sai in zo in canza mai kala ga baki ɗayansu su duka biyu. So zan je ga color in enable in shi, sai in sa color in mu saboda in yi maintaining in color palette. Amma kuma na ga ya zo ga chef in, ya zo gaban shi, so zan dan mai da shi baya, ya dawo bayan wancan chef in. So bayan ya dawo, na mai da shi bayan chef, kuma na ga chef in ma girman yayi min yawa. So za ka yi editing in shi based on yadda kake bukata, har ka samu layout mai kyau. Za ka yi editing ka samu layout mai kyau, za ka iya rage musu girma, ka dan gyaggyara dai yadda kake so. Bayan ka yi wannan, ka samu layout, sai ka fara sanya rubutunka wanda za ka yi. To masha Allah, bayan mun samu layout mai kyau bayan mun samu layout mai kyau, abu na gaba shine za mu dawo mu fara sanya rubutunmu wanda za mu yi amfani da shi. So za mu je ga text. Bayan mun je ga text, za mu yi rubutu na wannan business ɗin. So already na riga na yi copy in wannan text ɗin da zan yi pasting a nan. Bayan na yi pasting ɗin shi, zan sa OK, sai in ɗan daidaita shi ya zama ya shiga cikin wannan abin ga inda na haɗa. So yanzu zan rage mai size.
idan na rage mai size sai in samu in shigar da shi cikin wannan shape ɗin da na haɗa yanzu. So bari in yi positioning ɗin shi in dan dawo da shi ƙasa, yawwa, saboda na bashi white color shi yasa yanzu ake ganin sa kamar yadda kuke gani. Bayan na daidaita zan sake danna text sai in rubuta sunan company ɗin, which is DK. And bayan na rubuta sunan DK ɗin zan danna OK. Zan yi capitalizing ɗin shi sai in sa OK. Idan na sa OK sai in je ga size in ɗan ƙara mai girma saboda ina son da mutum ya kalla ya fara ganin wannan DK ɗin. So zan ba shi size kamar 60 haka yayi. So yanzu zan je ga font. So font ɗin zan aje muku link ɗin shi a description, za ku iya downloading ɗin shi ma. So zan yi amfani da font which is Roboto. Amma Roboto ɗin cikin fonts ɗin da na Roboto ɗin zan yi amfani da Roboto Black. Na gani zai fi girma. So bari in rubuta ku ga Roboto. So zan aje muku link ɗin wannan font ɗin inda za ku iya amfani da shi. PixelLab ɗin ma akwai Roboto amma ba complete font pack ba, amma dai zan aje muku shi. So zan aje shi kamar yadda kuke gani, zan yi position ɗin shi sai in ɗan daidaita shi ma haka. Ina amfani da grid ne in ga shin ya hau kan layin ko bai hau ba. So kamar yadda kuke gani na diba sun setu. Zan ɗan gyara position ɗin shi sai in bashi color kamar sauran color ɗin, sai in ƙara donna wani text ɗin shi ma. Nan yanzu zan rubuta catering kenan. So zan yi deleting one new text ɗin sai in rubuta catering. So shi ma sai in dawo in sa OK sai in dawo da shi a ƙarƙashin wannan DK ɗin. Bayan na dawo da shi zan ɗan ƙara mai size shi ma. Zan ba shi size kamar bari mu ga. Zan ba shi size zan ba shi kamar 50 size. Sannan wurin style ɗin na yi bolding ɗin shi ne saboda abin ya fito. So zan ba shi size kamar 50 haka tunda na ba na sama 60. So wurin ba wannan 50. So zan ba shi ma fonts ɗin shi. So zan yi amfani da Roboto medium. So zan yi amfani da Roboto medium a nan saboda na yi amfani da black which is mai girman gaba ɗaya, to a nan kuma zan yi amfani da Roboto medium. Kada ku manta ku danna min like, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ga ma'abota koyon aikin zanen graphic design su ma su amfana. Za mu ci gaba. Bari in biɗo Roboto medium ɗin sai in danna OK. Bayan na yawa gashi nan sai in danna OK sai mu ci gaba. So shi ma dai zan canza mai color in ba shi the same color ɗin sun da na yi amfani da color biyu ne wurin combination in palette ɗin sai in daidaita shi a ƙarƙashin BK ɗin. So na kunna grid ne saboda ya taimaka in wurin nuna min layin in ya hau ko bai hau ba. So bari in gyaggyara shi mu ga. Okay, na ganin yanzu ya yi. So style in bari in ba shi bold kenan, B shi ne bold. So zan koma in ba shi color kamar yadda na gaya muku, the same color din ba zan canza ba. Then sai in copy din shi ma sai in rubuta service. So shi ma service din zan aje shi a ƙarƙashin catering kenan saboda abin ya dan sojeru yadda ya kamata. So zan aje shi sai dai shi bai kai catering ba, so zan dan amfani da space kenan. So zan yi spacing, bari in biɗo spacing. Yawwa, so zan danna spacing, bari in dan ƙara mai spacing saboda ya cike wurin. Yawwa, ina ganin 8 ɗin nan yayi, bari in sa OK. Yawwa, so yanzu bayan na yi haka abu na gaba kuma yawwa sai dai kaman kan shape ɗin nan ya dan wannan, bari in rage mai girma. Okay, so shape ɗin nan ina ga sai na dan daidaita shi ma saboda abun ya dan bada ma'ana. Ga dukkan alamu duk wayannan element ɗin sai na sake adjusting ɗinsu saboda ina ga abun maybe idanuna ne, amma dai yawwa yanzu kamar yayi. So shi ma cake ɗin bari in dan gyara shi. Exactly,
kamar haka yayi. Ok, ina ga bari in dan sauko da text ɗin saboda a sama zan dan sa wani abu shi ma. Bari in dan sauko da shi a hankali kamar haka. Yawa, ina jin haka yayi. So ok, so yanzu za mu yi importing ɗin image ɗinmu na gaba wanda za mu yi amfani da shi. So yanzu bari in ɗauko wannan image ɗin, logo kenan, sai in aje shi a saman DK kenan. So relative size zan rage mai size, na ya karkace, bari in ɗan yi centralizing ɗin shi tukunnan. Yau kamar ya karkace, so zan yi amfani da rotate. So amma dai ba angle da yawa ba, kamar 10 haka yayi. Sai in dan gyara shi ma, amma duk da haka nan gashi nan da kalan shi, amma sai na canza mai kala. So idan na gama daidaita shi kamar haka, ok, sai in dawo ga color, sai in ba shi color saboda mu yi maintaining in abu. Ok, so yanzu kuma bari in dan shigo da shape ina, sai in dan rage shi, in gyara radius din, sai in ok, bari in rage mai girma. A nan ne zan sa contact ops kamar yadda kuke gani. Yawa, kamar abin yayi. So bari in dan gyara shi, dan rage shi. Ok, so yanzu bari na yi copy in wannan saboda space ɗin da na bari wurin su birthday cake in can in dan aje shi ma. A nan zan sa services ɗin kenan. So zan rage mai girma saboda ya fi wancan ɗayan girma. So bari in dawo da shi in dan positioning ɗin shi. Ya, sai kuma yi da hankali ku ga, ina jin a nan yayi. Bari in dan saukar da shi kaɗan, sai na daidaita shi ma. Kamar size ɗin nan yayi. So zan ɗan rage mai girma kaɗan, amma bari in gyara shi. Yayi girma. Yawa. So kamar haka kenan. Idan ma bai yi ma mutum ba, mutum zai iya ya gyara shi yadda yake so. Amma yanzu na ɗauko service, zan ƙara mai services. So a nan ne zan ajiye rubutun, amma kuma sai na canza rubutun, na rage mai girma kamar 25 ko kuma 15 ma kai. Ina jin kamar 15 zai yi, 25 ya yi girma da yawa. So yau sai in dawo da wannan rubutun, in shigar da shi cikin wannan farin. So sai in daidaita shi ma. Ba lalle bane ya zama na yadda nake haka za ku yi ba. Duk yadda abin ka ga yayi ma za ka iya. So yanzu style bari in ƙara bolding din shi saboda rubutun ya fito da kyau. Zan yi copy in rubutun. Yanzu zan yi amfani da dots. Zan yi amfani da dot, farin ƙara mai size ku gan shi da kyau. Yawwa, a matsayin pointer ɗina. So zan iya canza mai color shi ma zuwa fari, sai in ƙara, amma dot guda ba zai ba. So bari in ƙara dot ɗin kamar misalin su birthday cake, su cupcake da sauransu da ake yi. Sai zama na kowane point yana maimaita. Bari in jawo shi kuga. Yanzu yana wurin ba za ku gan shi da kyau ba, amma bari in na ɗan saukar da shi haka, za ku ga yawa gashi nan kuna hangowa farin kenan. So amma kuma space ɗin yayi yawa, so zan je ga line space kenan. So zan rage line space ɗin ta yadda abin zai yi, amma kuma sai na ɗan zan daidaita shi ya zama na kowane dot ɗin yayi daidai da rubutun da na yi a gaba. So bari in ƙara saita shi, sai dai kuma kamar saura dot ɗaya. So bari in koma in sa full stop ɗaya yadda abin zai cika. So idan na yi amfani da spacing zan iya ganewa ko yayi ko bai ba. So yanzu bari in ƙara koma ga line spacing kenan.
sai in daidaita shi. Ina jin haka yayi, so zan sa OK kenan. Daga nan kuma zan diba in ga idan yayi min, kamar wancan naga ya ɗan wannan, so bari in gyara shi. Hanya ma ba rage shi nake ba. So shi yasa na ce maka depending on wanda yake design ɗin, mutum zai iya adjusting ɗin shi yadda kake so. So kamar yadda kuke gani sai na adjusting, ƙara ganin kamar bai min ba in ƙara dawowa. Yanzu ma ina ɗan ƙara adjusting ne in gani. Buƙatar dai abin flyer ɗin yayi kyau shine muke buƙata. So kuma buƙatan shine kuma ku koya ku iya ku san yadda ake yi. Bari na ci gaba. Ina ganin hakan kamar yayi. OK, yanzu ina ganin bari in sake komawa ga text. Bari na yi copy in services ɗin nan, sai in editing ɗin shi. Bari in nemo edit. Yawwa, sai in goge in sa contact us. So zan sauke contact us ɗin ga a wurin wancan ɗayan farin rectangle da na yi makeup ɗin nan da na yi. So zan yi moving in shi zuwa ƙasa. Yawwa, sai in saka shi a ciki. So zan daidaita shi kamar yadda kuke gani, sai ya zama yana a tsakiya kenan. So yanzu bari in yi bolding in wannan rectangle abin ga contact us ɗin. Sai dai kuma kamar wannan angle ɗin yayi mai yawa, bari in rage shi. Bari in daidaita shi ma. Yawwa, kamar haka yayi. So masha Allah. Abu na gaba shine bari in importing, in ɗauko image inda zan yi amfani da shi. Bari na ɗauko cake. Yawwa, cupcake ɗin nan bari in sa shi a zan sauko da cupcake ɗin nan dan rage mai girma, sai in aje shi in daidaita shi tare da wa'incan angle ɗin guda uku da nake na. So bari in sauko da shi. Ya koma gefen dama. Yawwa. So bari na daidaita shi. Yawwa, OK. So abu na gaba kuma shine bari in sake yin importing in wani cake ɗin su zama biyu a wurin. So zan rage masa girma kamar, sai na dawo da shi na yi placing ɗin shi a kusa da shi. Amma yanzu zan amfani da stroke, shadow. Zan yi amfani da shadow, zan yi enable ɗin shi, sai in ɗan rage blur radius in da sa x ina kamar -5, sai y ina ya zama 5. Sai kuma wurin color ɗin shi kuma bari in rage mai haske. Yawwa, sai in sa OK. To zan ma ɗayan cake ɗin shi ma the same thing. Na jin bari mai da shi 5. So zan ma ɗayan cake ɗin the same thing shi ma. Bayan na gama zan yi positioning ɗin su kusa da juna. Amma kuma ba zan bari in gitta layin ba, sai dai kuma in gyaran na sama zan yi. Bari mu ga. So bayan na daidaita su, sai na bari in amfani da grid ɗina in gani in layi in sun hau ko su hau ba.
Yawwa, so wannan cake ɗin sai na jawo shi kenan shi ma. So yanzu sun hau kan layi. Sai in sa OK. So zan ƙara tabbatar da wannan kan blur radius ɗin in mai da shi 5, ya zama na kowane su 555 na yi amfani da shi, sai in sa OK. Yawwa 555. So yanzu abu na gaba kuma zan yi copy ɗin K3 ɗin nan. Zan sa number waya nan, na sa 1 2 3 4 5 6 har 9 saboda example ne, ran sa number customer ba nan. So amma kuma ku za ku iya sa number customer na wanda kuke yin flyer a nan. Nan saboda ina tutorial ne yadda za ku fahimta. So zan aje shi tsakiya, in yi copy in shi, in sake sa, idan misali phone number guda biyu an ka baka, kamar ɗaya na WhatsApp ɗaya na kira, to duk za ka iya sawa. So nan bari in gyara shi muga. Wannan na ƙasan zan ɗan mai da shi, in ɗan matsar da shi saboda ya yi daidai da wayancan. Yawa kamar haka kenan. So zan ɗan gyaggyara shi shi ma. So zan iya contact us ɗin nan shi ma zan ɗan mai da shi baya da shi da rectangle ɗin. So zan yi amfani da wannan movement ɗin in ɗan matsar da shi. So yanzu muna da space. So zan dawo wurin wannan number ɗin da bari in ƙara mai size kamar 30, sai na mai da shi tsakiya. So zan ɗan daidaita shi ma dai. So zan yi copy ɗin shi, in sake rubuta wani number ɗin, misali kamar 080 ko ma meye dai za ka sa a nan. So bari in dawo da shi ƙasan wannan kenan. So ɗaya zai zama na WhatsApp, ɗaya kuma na kira. Sai in sa OK. Ina gama. Yawwa. So yanzu zan ɗauko alamar logo ɗin WhatsApp da phone. So bari mu fara da na WhatsApp tukunna. So zan sa OK, sai in je ga erase color ɗina, in enable ɗin shi, sai in yi picking in black, in yi moving in black. So yanzu kuma zan ɗauko shape in mai da shi object kenan, sai in ɗan cika shi daga ciki, sai in haɗe su. Bayan na yi grouping, wancan black ɗin zai ɓace. Yawwa, so yanzu ban da color, sai in sa mai color, sai in sa wannan fari kenan saboda akan wancan ɗin zan ɗaura shi. So zan rage masa girma, sai in ɗan yi positioning ɗin shi, in zo in gyaggyara shi, in mai da shi kusa da inda zan indicating cewa wannan shine WhatsApp number. So kamar dai wurin ma ya matse, sai na ɗan ƙara daidaita su kenan. So yanzu zan ɗauko phone call. So shi already na cire background ɗin shi, so color ɗin zan canza mai. So zan canza mai color, shi ma mai da shi fari, in rage mai girma. Ina ganin ma kamar 3 zai ko 4. So zan mai da shi ƙasa, shi ma in zo in ɗan gyaggyara shi. Zan mai da shi 4. Na ga ya ƙarami kuma.
yawwa. So sai in ɗan daidaita shi. So sai dai kuma sun matse da contact us ɗin nan, so definitely zan ɗan ƙara gusa shi baya in ɗan gyara. So da contact us da wancan rectangle ɗin kenan, contact us. So sai in ɗan moving ɗinsu a hankali in ɗan gyara. To a haka dai za mu ci gaba dai har ka samu dai ka tabbatar da abubuwan ka sun tsaru. So yanzu zan sa OK. So bayan na gama da wayannan, abu na gaba shine zan ɗauko images in business in fara saka. So bari mu je ga wancan, an ɗauko cake in sa, sai in sa OK. Sai in clicking in enable din nan, yawwa, an ɗan daidaita shi kamar yayi haka. Na ganin wancan 15 din yayi. OK, ina jin yayi haka. So sai in je ga na biyu shi ma, in dawo in cire mai color. Bayan na cire mai color, shi zai bani dama in amfani da texture as image. So zan ɗauko image in da zan saka wurin sa meat pipe din nan. So sai in enable. So sai in je ga na uku shi ma, in clicking din shi in cire mai color saboda in samu in sa texture. So zan je ga texture, sai in ɗauko hoto in saka a wurin. So bari mu sa donut din nan kenan, sa OK. Sai in enable din shi saboda ya ɗan fili. So bayan na gama da haka, zan yi saving din wannan flyer din kenan, amma sai na tabbatar da komai ya tsaru sai in je in saving. So yawwa. So bayan ka gama da design, na manta abu ɗaya can ƙasa kenan. So zan koma wurin text sai in yi rubutu a ƙasa. Ban yi rubutu a ƙasa ba. So bari in ɗauko text in editing sai in yi rubutu. Your patronage means a lot to us. So bayan na sa rubutun da zan sa, shi ma zan ɗauko mai font in aji. So zan mai da shi ƙasa, in rage mai girma kamar 25. So zan koma wurin, bayan na daidaita shi zan koma ga fonts. So zan yi amfani da font ɗin, shi ma za ku iske shi a description box, na aje muku shi ku yi downloading. So zan yi amfani da rubutu condensed light italics. Zan sa OK. Amma kuma bari in amfani da spacing. Ban canza mai color ba, zan canza mai color. Bayan na canza mai color, in sa OK. Sai in dawo in wurin style, bari in fara canza mai color, in tabbatar da na canza color in nan. So zan koma wurin style kenan, in yi bolding din shi, in yi spacing. Zan ba da space kamar 8, sai in mai da shi tsakiya, in ɗan gyara shi. Wani ɗan ɗaga shi kaɗan. Nan wurin style ne, na yi bolding din shi kenan, shi abbi. So bayan na gama sai in yi saving. Na gama design ina, to zan yi saving da PNG, sannan sai in sa ultra saboda in samu quality mai kyau. So bari mu yi minimizing, sai mu ɗan editing din shi kaɗan saboda image in ya ɗan ƙara quality. So zan je ga Snapseed kenan, za mu buɗe Snapseed, sai mu importing in wannan image in. So bayan mun ɗauko wannan image in da muke son mu yi amfani da shi, zan je ga loops, sai in biɗo
gashi nan. So zan yi amfani da wannan pop ɗin kenan. Yawwa, sai in ɗan ƙara editing ɗin shi. So zan je ga tune image. Na je ga tune image brightness in ɗan rage shi kamar 10 haka. Contrast shi ma dai bari in ɗan rage shi. Yawwa, saturation bari in ƙara kaɗan amma ba da yawa ba. So saturation 15 ma yayi. Okay, yawwa. So ambience light shi ma bari in ɗan ƙara shi kaɗan amma kana yi kana diba image ɗinka har sai ka samu yadda kake buƙata. Highlight bari in rage. Hakanan za ka ringa yi. So kamar dai editing kenan. Haka zan ci gaba da ina ɗan ƙara ina ragewa barin. So bayan da na gama zan sa OK, amma sai kaga in wannan hoton in yayi ma. So bayan na gama kenan sai in sa OK. Kun ga before nan ga after, bayan na editing ga before ga after. So shi a bambancin. To yanzu zan je ga export sai in sa save as copy. So domin kawo muku irin waɗannan videos ɗin, ku yi liking, ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ga abokanai waɗanda za su amfana. Kamar ni naku har kullum, sunana Abdulqudus Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.